tafiya ƙarin ilimi, tafiya mai sa zulumi, tafiya mai sa shumi, take yanke ɗauki gumi. Tafiya ce ta sanya Umar El Faruk ya mun azumi, tafiya ce ta sanya Sida San Sise ya yi ta lazumi, tafiya ce ta sa Abubakar da Usman suka yi ta dumi. Tafiya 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 kyan tafiya ai dawowa, mun yo tafiya mun dawo amma a baya mun juya. Tafiya ƙarin ilimi, dalilin begen annabi na je wurin da ban san mani ba. Tafiya ƙarin ilimi, tafiya ƙarin ilimi. Rabbana kai mun fatahi, kai isar angon sauda, ka tsare ni shiga ɗari kamun da fayin nan mai tsada. Ka daɗa hikima Allah fagen yabo in zam suda, dan wanda idan an ce dan shi ba za ka ji kai mana ba. Tsira da amincinka wanda zai zo ba adadi, ka daɗa shiga wanda dukan rama shine sanadi. Ali da sabansa da auliya mabiya mahdi, da dukkan wanda ya so annabi ba za ni bar shi ba. Bayan na yi salati da gaisuwa gun masu isa, yanzu zan yi batu kan tafiyar da na yi a ƙasa da ƙasa. Na bayanin yadda na fara tafiyar har ma na isa, dawowa ta ma ba za na ƙi yi bayani ba. Tafiya ƙarin ilimi. Farko ranar Lahadi tun da safe na shishirya, ni da El Faruk na jakada sai muka je mu wurin hajiya. Muka ce ta yi min izini za mu hidimar abu da kiya, sai ta ce mana ai hidimar annabi ba za ta hana ba. Kamun ada sosai kan tafiyar nan da zami, har ma ta yi min rakiya har zaure a cikin yanayi. Sannan muka yi ban kwana ta ce tsarewa rabi yayi, daga nan hanya muka hau ko minti ban kara ba. Na sauka kasar Nijar Maraɗi gurin abokin nan, na kwana ɗaya a Maraɗi gun isa hakan baiwar nan. Daga nan muka hau hanyar da kwaro, bayan haka nan mun sauka garin da kwaro cikin dare ba mu rinsa ba. Tafiya ƙarin ilimi. A daren muka hau hanyar Igo Hamani da masoya, amma saman hanyar Igo Hamar nan mun cuya. Dan ranar an yi ruwa ga laka ga ramu manya, wani gun sai mun sauka mun tura motar ta yi gaba. Akwai wani rami mun fada shi rabin motar mu waje, lokacin da aka yi haka nan bacci ya kama ni muje. Da farkawa ta sai na fito mota na ware a guje, Umar El Faruk ne ya riko ni bai bar ni na bata ba. Muna a cikin haka nan sai motar mu ta lalace, direban sai ya fito yana ta kwalbace. Ni kam adda nake ya Allahu ya lamunce, motar mu ta tashi muje dan ban so mu tsaya haka ba. Tafiya ƙarin ilimi. Jim kaɗan sai ga motar ta tashi babu tsammani, muka hau hanya a cikin ikon Rabbu muna ta dumi. Ba inda muka yi birki sai a cikin ƙauye Shumi, muka sauka muka yi sallar asuba kuma sai muka ƙara gaba. Tafiyar bata ƙare ba muna ta yinta muna zikiri, a cikin hakanan sai ga shi mun kusanto wani gari. Sai na tambayi wani mutum na ce mashi yanzu wani gari za mu iske, sai ya faɗi ya ce Igo Hamani a gaba. Haka sai murna da farin ciki suka kama ni, jim kaɗan sai ga mu cikin Igo Hamar mun yi rukuni. Aka kai mu masauki mun ka kimtsa muka fita yaban madani, bayan mun idar sai muka hau hanya ba mu kwanta ba. Tafiya ƙarin ilimi. Keta mun ka nufa yanzu daga keta tawa muka yi zarce, kafin mu shigo tawa na kira Shak Yahuza mun zance. Sai ya ce mani ya shiga Sokoto amma dai ya lamunce, in na shiga tawa na je zawiya dan muje ba. Haka kawai aka yo domin ina shiga garin tawa, babu inda muka yi burki sai zawiya babu nawa. Sayyidi Malam Hamza shine mun kai iskewa, yayi manna halin girma bai yi manna karanta ba. Kwana ɗaya mun kai tawa mun kauce kuma tsarnawa, daga
sai kwanni mun kauce ba hutawa. Mun yi majalisun marece gidan su Shamsuddin nawa. Kwana ɗaya mun kai mun kauce dosa da ikon rabba. tafiya ƙarin ilimi. Mun sauka garin doso bayan sallar asari. Daga dosa ya mai muka dosa kan hanyar mu muka yi hadari. Wani rami ne motar mu ta fada gefen wani gari. Har piano ta fado ma wani ban sanya mutu ba. Mamar yaron hankalin ta tashi tamkar ta yi zauci. Sai cewa take ta yi ɗana ya mutu gumfurci. Gashi ni shi kaɗai garan in ya mace wahala zanci. Ni ko baki na ya kulle komai ban furta ba. Daga nan sai ga polis suka zo suka tafi da ni. Umar El Faruk cewa yake ina ne za su da ni. Ko kula shi ba ma su yi ba cikin mota suka jefa ni. Muka je kan mu kai wayar su tana ringin ba su dauka ba. tafiya ƙarin ilimi. Ni kam har na sadakas da cewa kwamseri a zanje. To sai na ji ana kiran wani a cikinsu daga waje. Sai suka yi fakin bakin hanya wasu sun ka iso a guje. Suna cewa yaron ya farko yanzu bai mutu ba. Sai suka yi kwana muka koma inda abin nan ya faru. Daga nesa na hango Umar El Faruk a cikin taro. Sai murna yake muna isowa ya ce wadata duro. Ina sakkowa muka hau hanyar ya mai birni babba. Tafiya ba ta kare ba can sai ga mu ya mai a gari. Mun sauka muka yi sallah muka godewa Allah wuturi. Sai na ɗauki waya na kira Sayyadi Kabiru mutum na gari. Jim kaɗan haka sai ya iso ya kai mu masaukin nan babba. tafiya ƙarin ilimi. Daga nan sai Burkina Faso muka je hidimar manzo. A garin Buwate nan muka sauka a ranar an yi hazo. Daga nan sai Kwadebuwa garin Abidjan can muka zo. Mun sauka da yamma garin Abidjan dare bai yi mana ba. Sai cikin waka ta gaba za ku ji yanda aka yi da mu. Sai cikin waka ta gaba za ku ji yanda muka yi gamo. A cikin ta gaban za ku ji yanda soja ya samu samo-samo. Kuma sojan bai jin yare na nima ban iya nasa ba. Sojan bai jin Hausa bai jin Turanci sai jula. Da Faransai su kaɗai ya iya jama'a ku tsaya ku kula. Ni kau bani jin Faransai sannan kuma ban jin jula. Ni wadata ranar na ga abin da ba za ni manta ba. tafiya ƙarin ilimi. Gaisuwa ta musamman gare ka Abdulrazak abokina. Kai ma kayo hidima a kaina dan abban nana. Ahmed Muhuwaddin Musa Zakir tilas na jinjina. Ayuba Muhammad Saida Kairat ban manta ba. Tafiya ƙarin ilimi. tafiya ƙarin